Assalamu alaikum, barkanku da dawowa. A yau za mu yi magana akan yadda za ka yi amfani da chatGPT wurin rubuce-rubucenka na makaranta. Abin da za mu fara da shi shine proofreading. Proofreading yanzu a ce ka yi rubutu ko ka rubuta wani article ko dai ka yi wani rubutu wanda turancin baka tabbata ko tsarin turancin ya yi daidai ba ko akwai wani grammatical error wani abu. To za ka iya sa shi a chatGPT. Sai chatGPT zai karanta maka shi. Idan ya karanta shi sannan kuma akwai wani gyara da ya kamata a yi zai maka wannan gyara. Bari mu je mu yi misali ku gani. Zan yi copying abu. Zan yi copying wannan. Zan zo a nan cikin zan fara da proofread the below. Ba sai ka mishi wani dogon turanci ba, idan dai kawai kai bayani da zai gane to shi kenan. Zan sa quotation marks here. Gani? To kun ga gashi nan, here's the proofread version of the paragraph. Gashi nan. Yanzu kaga gashi nan yayi proofreading in shi ya making corrections. Za ka ma iya tambayi shi ya gaya maka ina ya making corrections. Show me the corrections made. The corrections made. Gashi nan zai nuna maka. Gashi nan yana gashi added a comma after nowadays to separate introductory clause. Gashi nan dai kun ga duk dai corrections din da yayi. Gashi nan ya nuna maka. Bayan wannan kuma za ka iya sa ya maka summarizing article. Maybe ka ga wani article kana tunanin ka karanta irin baka da lokaci kana son ka san irin summary din shi kafin ma ka buɗe article din. Maybe ma ba open access ne ba, kana dai son irin ka san me ke cikin shi. To za ka iya zuwa idan ka je ka samu reference ɗin article ɗin citation ɗin shi ka yi copying. To za ka iya zuwa ka sa summarize the below article. So ga shi nan ga citation ɗin da na yi copying. To sa enter. Kuma ga shi nan ga summary ɗin wannan article ɗin ya bada. Bayan wannan kuma yanzu kana rubutu, maybe kana rubutun thesis ɗinka ko project, so kana da aim ɗinka da shi kake so, actual aim ɗinka na aikinka, amma kuma irin kana struggling da objectives ɗin da zaka fidda daga wannan aim ɗin. Za ka iya ɗauko aim ɗin ka kawo shi a chatGPT. chatGPT zai baka suggestion in objectives ɗin da za ka iya samu daga wannan aim ɗin. Bari ga wani ɗin ana zai copy. Give me objectives from the above aim. Kuma gashi nan ga objectives ɗin nan, yanzu sai ka karanta ka gani wanda ne wanda ya yi daidai da tsarin aikinka, ko kuma maybe za ka ɗauki shakadan ko kuma za ka yi gyara. Amma ni gaskiya a nawa shawara idan mutum yana using ChatGPT kada ka yi relying 100% on it, saboda it's not 100% reliable suna faɗi. Sannan kuma ita ƙwaƙwalwa tana buƙatar a yi amfani da ita, in ba haka nan ba za ta samu matsala. So idan kana relying 100% on irin wa'annan AI technologies ɗin, to ƙwaƙwalwa ka za ta rage zama sharp gaskiya. Abu na gaba, za ka iya sa ChatGPT ya maka explaining papers, articles in simple format. Bari mu yi amfani da wannan paper da yi mana summarizing. Explain the below article
in simple English ko in simple terms, anything. Gashi. Ok, bari, ok, na yi kwafin wani abu daban. Bari in je in ƙara. Sorry. In ƙara kwafin ɗin shi. Kuma gashi nan. Nan ya explain article in simple English da za ka gane ko da kai ba, you are not profound a wannan gefen. Sannan kuma za ka iya sa ChatGPT ya maka drafting format na article na wani journal. Maybe kana son ka rubuta article zuwa wani journal, kana son ka san draft ɗin nasu yake, za ka iya tambayar shi sai maka. Bari mu ba da misali, give me a draft of article for IEEE journal. Gashi nan title abstract zai baka yadda za ka tsara aikinka. Wannan zai sa aikin naka ya fi maka sauƙi, ka san ga abin da ake bukata. In kun lura kuma, ChatGPT yana tuna chat ɗin da aka yi a baya. Ya yi amfani da wannan paper ɗin da muka yi misali da ita wurin summary da wurin explanation. Ita ce nan draft ɗinta ne ya bada a format ɗin IEEE journal. Gashi nan. Sannan kuma alal misali a ce kana neman papers wanda suke magana akan wani particular topic, amma irin ka ta nema ka samu specific ones da kake so ba, ko kuma akwai wani specific abin da kake neman paper ɗin da aka yi magana akan shi, za ka iya tambayar ChatGPT ya gaya maka. Yanzu akwai CNN Inception, to yanzu kana neman maybe paper da ya magana akan wannan CNN ɗin, baka samu wannan paper ba, za ka iya tambayar which article introduced the CNN Inception viewer. So kun ga gashi nan, the article going deeper with convolutions, kun gashi nan ya baka shi. Kun ga dai da wannan zai sauƙaƙe maka abubuwa da yawa wurin rubuce-rubucen ka na makaranta. A bayan waɗannan abubuwan ma akwai abubuwa da yawa da kana amfani da shi za ka gane oke yana iya maka wannan, yana iya maka wannan, yana iya maka wannan. Ana muka kawo ƙarshen wannan bidiyo ɗin. A bidiyo na gaba za mu yi magana yadda za ka iya amfani da ChatGPT wurin yin kasuwanci. Na gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, kuma ku yi sharing da 'yan uwa da abokan arziki.